Yalludo, oh yalludo, zamani rabi ya kawo lokaci, wai ina riba har yau ban gano ba. Yin ta babu kyau sai saka yan rigima, kai da mutane har a rasa rai. Duniya mun makance, babba yaro illido, saƙwalungu illido, ƙauye birni illido. Yaya? Me ke faruwa? Ba ni da lafiya, ni ka bani kuɗin in siyo magani. Me ke damun ki ne to? Ni ban da lafiya ne. Ke ko kenan ko yaushe baki da lafiya, ciwo kullum? Kamata yi. Sannan ki kula da hanyar nan. Ki sa akwai abokan gaba ko? Yawa zikin dawo. Allah ya tsare. Wato dan mus ina jin ka. wato da za kwantar da hankali to da ka zaki ko amma sai ka saka gawa cikin lamarin ka kuma gaggawan da kake sa bai bashi da amfani. Me yasa ka ce haka? Kuma ka zo kai wai sai ka ce wai sai ana sai biyar ko goma to ba dole ba su kuma ta anguwan matsala suke da shi ko a'a to anguwan da digirma anguwan na fa ba gida mai gate a gashi mun zauna a kusa da gate a'a Allah wallahi amma a can nake gaya ma muna zaune a jikin bishiya wani ma abu ma sai abun da kuma mata maka gashi wallahi a gaskiya ba gida mai gate kuma ga gida mai gate ni na gani ba sai an magana sai su ce wai sadaka ba ta yawa ba ta kadan kware kuwa ka gani kware kuwa to yaushe za a da trailer da zama anguwan nan ina ba za amma da ne bincike zaka ce mun na anguwan gefen GRA ne to ai da ban gane ba masu kuɗi na zuwa to ka gani to dama dalilin wannan bayani shine da za a kwanta da kai da ka tarziki da haka ni ba mugu bane ko da ka dauki wani shugaba na yan bala aka bani ni adali ne ko baka ba ba za ka yi yawa to dan haka yanzu in aka ba da 1000 zan dau 500 sai in baka 500 ko baka ba kana ji ko akan da yafi to dama kai matsalan ka ka fi sai harka da tsiya gaskiya wai ka fi sai dauko biyar ko kuma gaskiya ka gani na ga maka tiroli na 75 kwarai kuwa to amma da 15 yaushe za a da tirela bas yanzu mun sanu tsakanin nan da kai to shikenan ai ba damuwa tunda da na ji maganan kuɗi to lafiya launi za ka yi biyayya ko lafiya launi zan yi biyayya to ma da kamata to shikenan yawa masha Allah ga ka yi biyayya yawa oh yalludo zamani jiya Simon na ci ka wasa haka ke gaya min wai magana wai ba za ka bayar ba to ko me na taba ni ma zan ci ma ban ci ba kuma in an sa kudin balantana kai na ci ka wasa to a ka ci ba ai akwai yau akwai kuma ko da yaushe jiran ta nake tunda uwata ta haife ni ban taba tsoron wani ɗa namiji a rayuwa ba harkar in cire karfe in ansa harkar in yi jam babu wallahi kai ka sani to ya ne akwai ta mana akwai ta yarba ina ga ba kwaro sai a baka guda Allah ya kare kwaro wai wai ka ce kai yanzu wannan faruwan ka da kwala ba wani warrau ai na kariya kake yi sai ka bada wallahi na rantse da girman Allah in baka bada ba kai baka kai ba ku daina yin lido
Baba, wai me kake a wurin nan inda ka san SB ne kuma suke zama a wurin nan ko baka bane ba? Yaro na bawali na zo yin. Fitsari kuma? Amma bai kawai da kana zuwa wurin nan ba SB ne suke zama a wurin nan. A hakuri dana, a hakuri dana. Okay, officer mu je kawai. Okay, officer go. Buga, SB ne fa. What? Kawo mishi officer ka. Yaushe za ka girma? Yanzu wannan kayan da ka sa ba na mutanen kirki ba. Yanda uwata ta haife ni ban taba tsoron wani ɗa namiji a rayuwa ba. Harkar in cire karfe in ansa, harkar in yi kyan babu wallahi. Yawa, da Allah tuga ina yadda wata ke. Ka gane? Yanzu a kula da ita nan gurin. Idan mugu ya kawo makarin a ciyar da ita. Yanzu zan je in samu mai gidan in gaya masa sakon ya dira. Story and screenplay Abdurrahman Kinai. Producer Bella Officer Amaru. Assistant Director Nuruddin Annabisa. Directed by Mustapha M. Mai Imani. Ya kashe shi. Dan ba wa ka je layi da ya kashe ka ta godan ka. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite bangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al-Izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a kofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Dan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba kuma ta ce min lallai anan ta sai caja. Gaskiya ne. Ga wannan. Gaskiya wannan ba ita bace. Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki. Kawai ki amfani da shi. Baki da matsala da wannan. Ba an power bank. Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba? Ƙwarai kuwa. Muna da Charger Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja bangaren iPhone da Android duk muna da su. Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan inda kamfanin Max Accessories ne to ni ma ina so ka haɗa min. Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a koyi. Ga masu sari a tuntube mu akan shago mai lamba I05 layin Al-Ansar mai karamin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan Murtala. Max Accessories muna da kayan masu sauki da inganci. Take Break Success College
Makaranta ce wanda ina mai farin cikin sanar da ku cewa makarantar Bright Success College wanda take mai farin cikin sanar da al'umma cewa ta buɗe makarantanta a domin inganta ilimin yaranmu domin su taso da karatu mai kyau mai albarka. Makaranta ce wanda yaranka zai taso da tarbiyya ta sanin na gaba da shi. Hakika wannan makaranta ta samu lambar girmamawa ga manya-manya na ƙasar mu Najeriya. Bright Success College wannan makaranta hakika makaranta ne wanda in ka sa yaranka ba za ka yi da na sani ba za ka zo kana kawo tsegume ba domin ko makaranta ne ta tanazi abubuwa ta tanazi malamai masu inganci masu hankali masu karatu masu kwali mai kyau ba wai za ta ɗauko karabutun malayi ba ne domin mene ta samu kuɗi da shi a'a ita Bright Success ta fita da sauran wasu makarantun insha Allah in ji Bahaushe yake cewa siyan nagari mai da kuɗi wato shi ma wannan ka saka yaronka insha Allah za a ga amfanin shi domin kuwa Bright Success College makaranta ce mai kyau yaron naka zai fara ne tun daga nursery primary secondary sannan kuma makarantar ba ta dakata iya nan ba ta buɗe muku har da islamiyu wanda za ku dinga zuwa asabar da lahadi makarantar ita ma har ila yau ba ta tsaya nan ba ta samar da wani bangare wanda take koyar da School of Nursing wato karatun likitanci kenan. Ku zo mu haɗu mu je Bright Success College of Health and Technology. Adres ɗin makarantar shine anguwan Karfe ‘yan Nono Market Zaria. Waya kamar haka 08069440162 ko kuma 08133841659. Success College namu ne taku ce. Oho yalwani rabi ya kawo lokaci oho wai ina riba har yau ban gano ba. Kai ka ci gidanku dan kwal uba kawai dan bura uba shege gungu to kai ka kullace ni ko ashe kana gani sai na cika an sabiyar ko goma sai kullace ni kake neman ka kashe ni ashe kana gani to dabare ni shege marasan gaskiya wato saboda ina ga ma gaskiya saboda na ce maka an sabiyar ko goma shine kake neman ka mun mugunta ka halaka ni ko wayo a hanya na biyo su tare dan uban kai ina jin ba a banzan ke jin kanshin abubuwa ba rani ne ga ina zindime mai ina jin kanshin shi uba kawai to ba za a sabiyar ko goma din ba ashe kana gani ka kare kawai ai hanya na biyo su tare a banzan nake jin kanshin abubuwa rani ne ga ina zindime mai ina jin kanshin shi to ka ce ba ka ji wato ni za ka kashe to mu je zai maganin ka wallahi dan gura uba kawai alquran dole in maganin kanmu menene yalledo ku gyara ko ta jami dan tsako sai da kai mai gida na ji sakon kiranka za mu haɗa wata dil babban dil ina gaya ma kana ji ina jin ka ka je ka haɗa mun wani babban squad saboda yau ne za a aikin zuwa da wannan yarinya ganwan market a mai gida fitattu nike so ka sama ba na son aigan da yawa ina son ka samu fitattu a cikin yaran ne ka yadda da su ka yadda da aikinsu za a zo da ita mai gida kamar yadda ka umarta ma to na hali kawai a zo da ita ko ta jami dan tsako sai da kai mai gida yaldo oho yaldo wato dan wasu in dai zaka biyayya zaka ci amfanin biyayya kwarai kuwa dan ni ba mugu bane na'am ka gani duka alamu za na ga alamu za harka da arziki amma ka can harka da arziki ni ya kijin harkar karanta ya magana sai mutum ya ce wai sadaka ba ta kada wallahi haka yake ka ga mutum da kuɗi kamar da kashi amma sai Allah kiyaye to ai ba damuwa yawa mutum ta sana'anka wallahi alquran kuwa wallahi ka gani to ka ga nan wayo ake kidnapping wayo wayo Allah wai Allah karama mu da bala'i kai oga wayo waye aka riga ka riga ni zuwa nan dan ubanka
in mutum in ka ga an ce ba zai yi ba a ga bala'i bane wallahi ne ba san sanin idanun da suka bude ba sunan wani kawai sai daga hanya kamar cikin dama kuma na dan jin hanshin kanshi hanyar nan wayo Allah kanshi halburu shi ka ji karin bullet babababam yana ka san a ciki na sunan wani gari wai shi zankowa wayo Allah zamani rabi ya kawo lokaci wai ina riba har yi kwana baba lafiya kun tashi lafiya lafiya baba zan tafi makaranta za ki makaranta ko to za ki makaranta kudin bugai ke ba ki gajiya ne gashi kuma ba canji to abin da zai faru ki cire naira 100 sai ki dawo da sauran to ala amfana baba sai ki dawo da 400 to sai na dawo baba a bai ki karatu ba insha Allah ki bai karatu yadda ya kamata insha Allah a dawo lafiya mu haɗa duka kawunanmu mu daina cutan kanmu kai ya maganin kudin nan ne gayan nan fa ka baka bar shi ba ya riga sha da kai dai sai yaje shi ba ai jiran shi nake yi dole shi sai ya ban kudi na ne wallahi in dai baka yi an shi kudin ka ba ko ni sai ka bani yaran nan wallahi ya ci banza kai ka sani dole sai na ansa ai kawai sai fa ka bani kudi ga ma sunan zuwa ba za su zo ai dole sai sun ban kudi na ne bari su ƙara menene yalledo ku gyara yalledo ku daina yin lido dama kai nake jira ka zo ka ban kuɗi na ina da uzurin da zan yi da shi kai wai daman baka sadu da ba kan me in ci ka gem kuma sai ka ban kuɗi na ba ka ba shi kuɗin shi sai fa ka ba shi kuɗin shi